To kana ina Nurti boy na Alfasat ni ba sai na faɗa ma gaskiya ko kana so ko baka so. Allah ko? To amma bari an baka sata amsa gani da wani ya ishi wani tsoron Allah. Kuma fa haka ne. Kuma tsintsiya madaurin su daya. Allah ko? To ai na ga ya fara wuce gona da iri ne amma ha ba laifin ka bane ko an wanke ma dan diras ka kulbe ka sha. To ai ana son wawa haihuwar shi ne ba a so hanyar jirgi daban ta mota daban. Gyara kayan ka ai ba zai zama sauke mu raba ba ko? To ai zaran ba kallon yadin bane shi yana kallon gabas ita kuma tana kallon yamma. Tabbas da gaske. Shi ba mutunci madara ne in ya zube nata ya zube sauran naka. Kowa ya ga zabuwa da zanen tenanta kuma diri iya diri muna da shi bandantana a kalle mai mana gode. Wannan gaskiya ne diri iya diri kina da hitinya a waje fura da nono a waje kila ma kin bashi ya dama ya sha. Allah ko? Wannan gaskiya ne to in ma kin bashi ya sha banza da gauzan fara neman makari namiji ta rugune sannan kuma ta tasai ne ba a gane yaji sai wanda ya tauna. Na daga tattasai da tarugu na cusa gutsu. Ya dan kwambo kashi na kabbata ta karasa aini ma baki na baya haila. Tunda kai mahaukaci ne baka da hankali. To kana ina Nurti boy kana ganin wata tarbiya ba ta heta ba to ta za ta kula da tarbiyar ƴaƴanka. Allahu akbar. Sannan kuma ta za ta kula ma da karatun ƴaƴanka ita ma bai ishe ta ba. Allahu akbar. Sannan kuma ta za ta kula ma da shigar ƴaƴanka ita ma bai ishe ta ba. Allahu akbar. To shawara kyauta zan baka kar ka sake TikTok ima turke wasan yara shiga da marmari fita da hawaye ina je ma ranar da za ta bude ma littafi. Jakar oba